ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سلام عليكم يا جماعة المسلمين. يو عشرين دا نوتي نوتا عشرين دا تفضل غوشم ديار جبو ديار دليم غوشم غوما نفسي دا نمتبول الحيدر أنا أعلم عشرين so ajarin da takwas ga wannan sama watan biyar watan goma a watan goma wanda ke dauka ta samu kudi na 28 ga watan goma shekara 1444 wanda ya daidai da 19 ga watan biyar 2023 in sahal kabaru muna cikin Ali Imran za mu tashi aya ta 122 in Allah ya yarda Allah ka bayyana da mu inda muke tuntube abinda mun gane daidai ba wanda muka gane daidai Allah ka tashi ka faɗa mu mu aikata to karatuttuka an gabatar da su an yi lafiya an dawo lafiya an je Gombe an gabatar da Qur'ani lafiya an dawo lafiya eh kamar yadda aka ji dole mu ƙara jinjinawa musamman kwamishinan yan sanda na Gombe tare da sarkin Gombe da sauran jami'an tsaro wanda ya daidai ya gani kuma dama haka tafiyar take idan za ka gina ramin mugunta ka rika gina shi ga dare a duk sharrin da suke wa almajiran Qur'ani da kazafi da yarfa da kage dama mun san akwai ran da gaskiya za su tabbata kuma kai ne ka tabbata makiyayin Allah magareci komai girman sa to wannan lokacin yayi haka abin ya faru jiya abin da ya faru jiya kenan ma karamar hukumar biti yanzu muna garin Bansaura an yi karatu lafiya an tashi lafiya wannan ba wai ba ba inke ba in ya fa mu tsohuwa sannan muka tashi alwala da magarba ta gamu mu uku a gefe duk wanda ya kula da mu daga kudi kenan da ni da wasu ɗan sanda guda biyu labarin da ɗayan yake bayarwa yake cewa mutanen garin nan ba su da san ci gaba a garin nan yace ɗana na ɗauko makarantar nan na kawo amma kakka yadda suke mun cire yanzu bayan sandan da suka zo gudun yace bawan Allah nan a garin nan in dai mutunci ne da kirki da sanin ya kamata ya ciri tuta amma al'ummar nan karaka mai Qur'ani ne musu wannan ne da shi muke wannan magana yake ta kuma duk gidan da aka yi rashi tunda yana can Abuja yana harkar ta in ya dawo gida gida zai bi gaisuwa kuma ya alkhairi amma duk da haka mutumin nan bai tsira maka mutanen garin nan yace ni kai na albarkacin dan yin bin nan nawa shi yasa kawai yace yanzu ma zan kawo sauran ƴaƴan nan makarantar wannan ba labari ya kawo ba ni da shi muna arwala yake ga amma da ya labari yake a ce wani tafin Allah shine za a ce mutum wai bai kauna annabi kauna annabi ka san duk kazafin da yake girma a duniya kenan a ce karanta tafin Allah shi wai baka kauna annabi to haka ya faru a Gombe kwamishinan ƴan sanda abinda waɗanda suka kai takardar suka ce ko minti biyar ba a yi baita a ya ce kar ma ku wahala sauran DPO za mu tura masa sako cewa za ku yi karatu su ba ku tsoro amma da Qur'ani ne za ka karanta an dinga gudu tsoma wani can yana can a tsugun na ɗan guntu da shi a kan kujera ya ce wai zai turo mobile kan a yi Qur'ani saboda sharri da ƙazafi idan Qur'ani bai kawo zaman lafiya ba wa zai kawo zaman lafiya a duniya ai babu shi ashe ma Allah da kake ka yarda da shi ƙarya kake baka ma yarda akwai Allah ba idan kuma ka yarda da akwai Allah matsayin Allah ma kenan baka ma san shi ba baka san waye Allah ba ma tukuna saboda ku tara hankalinku wannan zage zagen da soke soken da hayaniyar da sharrin ba zai sa mutum ya ci gaba ba a duniya ko ba zai sa mutum ya albarka ba ka faɗa abin da Qur'ani ya faɗa wanda ya ga dama ya yi wanda ya kiyaye ko ku shirya ko ba ku shirya ba duka sai an tsaya gaban Allah ɗin kaga mutum ba zai ce ni ban shirya ba saboda ka ku ku je ku fara tsayawa sai ka je saboda ka mun gode wa Allah yanzu kuma wanda ake mutanta insha Allah
kada da yin kuskure kamar lokacin da muke Gombe an ce saura sa TV ko karatun lulum insha Allah to kun eh an ga daga to ka ji ba saboda an ce sai an yi zabe sai an yi zabe a sai an yi rantsar to za a sake kara da insha Allah namu nan karo kenan na garin lulum dibiwa ya bada hakuri shi za mu ba hakuri ai Allah mai da shi cikin tojenar na kasa din kafin mu zo da lulum Allah ya Allah ya kara maka albarka. To wannan su ne. Sai kuma rashi da muka samu akwai Malam Bakar mai nemo yayan sa yaran tijiya ina ji ma yana tsanya wa ko insha Allah. To da kuma sirikin Alhaji Aminu Goburawa wato mahaifin babban matarsa shi ma Allah ya karbe shi. To waɗanda ma ba mu ji ba wanda Allah ya karba to Allah ya ce mu raka su da addu'a kafin mu ba mu tafi wasu imanin addu'a don kuma gaba ɗaya aka tafi kasar Allah ba abin da bai iya ba gaskiya in sai aka tafi gaba ɗaya ba a bar kowa ba mai addu'a a je kuma a tsaya gaban Allah ya ce ya Qur'ani ka ce mu a haɗe da su ɗin kwaɗi muka iya ka gaida Allah ne da kai ina ba mu tashi ne Allah ramma in rahama bali fazani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون فكاسا هكا تفلت تفلت جاء النبو ما أنا جاني أما وسو زوتي أزيكا جاتا كاري إلا دبا النبو إذا ما تائفة تاني akwai lokacin da jama'u guda biyu minkum daga cikin hukumar musulmi an tafshala suka karaya Allah ya sa su aiki suna tsoron fitinan kuma wallahi waliyuhuma Allah shine mai dafa musu mai taimaka musu in Allah ya ce kai abu kawai kai haka annabawa suke kar kawai ki zagi kar kawai ki sharri kar kawai ki kaza ana yi kuma gobe in ka ga wani abin Allah ya ce dora kai kamar Allah da aikin sa kai dai da kai sharrin ko kai zagin gara ai maka wa ala llahi falyatawakkal almu'minun masu imani suna dogaro ga Allah wa laqad haqiqa nasarakum llahu bi badr Allah ya taba ba ku wani taimako a garin badar wa antum azilla lokacin kuna ba kowa ba kaga wanda wani ya saba ya tare qur'ani kenan shi yana ji yadda aka harkitsa masa kwakwalwa shi idan ba kana da wani digiri a boko ko a masar ba wai gaskiya ma ba za ka faɗa a yadda mutum zama gaskiya ba to kaga anan kun shiga layin karkantattu a wurin sa kenan wallahu ne wa fatakullah ku ji tsoron Allah da Allah kun tashkuruna saboda ku dinga nuna godiyar ku ga Allah ba kasantuwar ku dan kadan bane zai sa Allah ya kike mu farko yawan ma gaba dai kaji inda Allah yake zargi da kaji mutum ya ce ba su da yawa to dama daga gaban yake gaban ta wani waje amma dai wanda ya san addini kai ka san ka duba wato karatu da Allah yake mana guri daban-daban gari guda ma an turo annabi uku su suka yi wa'azin su suka koma ko mutum ne ne tsaya da su ba amma kuma Allah bai da su ba ina duk inda ka ga gayya dama labarin lalatacce ne sai da wanda Allah ya kuma إذ تقولوا للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بل إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة المسومين إذ تقول للمؤمنين أقول لك إن كي أنبك تغيى وأن لك يجد كي نتعلى كي وي ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف ينزع شيء بفنن بدي قمسة دقوبة a ce Allah ya muku agaji da malaiku 3000 munza wannan gurin kenan ko gurin munzalina munzalina waɗanda za a saukar ai baje kolin su a ce ku je ku dafa mu'minai to wannan ya tabbatar da abubuwa guda biyu suna bayyana cikin ɗan adam dama guri da yawa cikin Qur'ani zaka ga sun bayyana ma a matsayin kamar mutane sun zo wa annabi ga waɗancan da aka yanka wa ɗan maraƙi ba a gane malaiku bane ne da suka gishi kako wani dai ya je a ce an gayyace karatu an sauke shi a hotel kamar yadda aka sauke mu a babban nan a hotel a ce ga soyayyen naman dan maraƙi ya ce ba zai ci ba wani dai ba zai ba sai dai malaika
sannan abu na biyu marubutan nan idan kana duba wasu abubuwa dole ne zaka san kan amma fa ne kana duba na Allah kana duba na zaka san akwai hannun Yahudawa a ciki sun yi kwamatara yanzu wata ruwa ba zai ga ake mala'ika yana da fuka-fuki 100 cinya ɗaya ta ji kuma in ya turo ta duniya ba filin da za ta tsaya to nan guda nawa Allah ya ce ya turo mala'iku dubu ramewa suka yi suka sauka iya mata a wani ɗan wuri ma ba wani duniya ba saboda haka wani in ma dai suna kumbura dai to dubu uku nan ajin za a wuri ba aiki ne akwai matsala a cikin rakan nan kuma ga su can an turo su gidan wani annabi sun zo kuma to ya za a yi ne wannan karatu ba shi ne ilimi ba wannan karambani sunansa babu inda Allah ya siffanta su da irin wannan girman a cikin Qur'ani babu guru ko kwaya dai ko rabin aya ba mala'iku akwai su wanda yake ba su kafiri akwai su amma girman nan ya ɗan yi yawa a ɗan rage kuma mukawwami ne waɗanda aka yi wa alama na musamman wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum ha kuna ɗan lalle bale sai Allah ya ce eh aikwace mafan nan ya ita ya gamsar in ta biyu da za ku yi haƙuri ku daure ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku wata ta ku kiyaye iya iyawar ku wa ya tuku min faurihim haza ko da sun zo muku da irin wannan gogewa yumjidukum rabbukum bi kamsati alatin an ƙara lamba ubangiji ku zai iya agaza muku da mala'ikun 5,000 min al mala'ikatir mala'iku musawwimin wanda aka yi muku alama na musamman kai da ka gansu ka san ba mutane bane a filin dagar halitta ne kuma suna siffantuwa to nawa ma aka yi a cikin Qur'ani sanda suka zo wa Maryam albishir sanda suka zo wa Zakariya albishir zai samu ɗa duka sun zo kuma ka ce babu abinda ɗan adam yake cutar kansa shi inda tunanin tsaya-tsaya ya ɗauka ilimin Allah ma ne ya tsaya abinda baka gani ba a tunaninka babu wannan tunani ne na maguzawa cewa wai abinda ba za ka gan shi ba ba za ka taɓa shi ba babu shi ƙarya ne wannan ai wa yakali kuma la ta'lamu har yanzu kuma haka labari ne وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النذر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين وما جعله الله إلا بشرى لكم Allah ya sanya wannan taimako ne dan ya faranta muku rai wani ta zama inna qulubukum bihi zakatanku ta samu nutsuwa da taimakon Allah dokai ko mai girma gwamnan Kano ya kawo yan sanda 300 ha 300 ko yan sanda 300 a kana ma ka kwashi 300 ai fara yan sanda 300 a ce su zo su tsare balle Allah aikar Allah wa man nasar illa bi indillah ba wani taimako da zai dore a samu nutsuwa sai wanda zai zo daga Allah al-Aziz wanda ya gagari kowa da komai al-Hakim wanda yake da hikima shi ya san ta inda zai kullo da taimako kuma taimakon ya zo ne saboda ya kafa tarafa dan ya katse tsagerenci min alladhina kafaru na kafirai aw ya kabita gum kuma Allah ya tozartar da su fayan qalbu ka'ibina su koma suna kafaru yanzu wanda yake karo na da ja da Allah yana faɗa da Allah in bai koma tafaffe ba wani ta iya duniya ko musamman ma a ce manzon kake yaƙa Allah ya ce je ka ita min da saƙona wasu su ce ba za a isar da saƙon ba kuma Allah nan shi ya yi ka shi ya yi su ai ka ga wannan taimakon ai farin ya ne ba suna ba ne laysa laka min al-amri shay'un laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم كاجا ابن الله يتي ليس لك من الامر شيء با كذا وني ابو اتكين الامر نن wannan dama Allah ce aw ya tuba alaihim ko ya karbi tuban sa in sun tuba aw yu'adhibuhum ko ya musu azaba in sun ki tuba fa innahum zalimun sun suka zalunci kansu yanzu wanda
akan duwani karatu a nan gurin duk kafirin da ya dauko makami ya zo so annabi akwai bala'in da ya kai wannan bala'in ya fi zagi ba to sai Allah yake to lamarin ba naka bane ka kyale mu ko su tuwo ko bi misala ba inda karatun yake wanda ya dauko makami yace zai kai ga annabi in ya aje makamin yace ya tuba za a karba to da zagi ma da yace ba a karba sun zato suke sun fi Allah san annabi wannan shine kokolwar kai ka fi Allah san annabi ne to wannan makami ya dauko zai taba annabin sai Allah ya ce tuba dauka ko aka ku tuban su ko mai masa azaba su suka zalunci kansu amma amsar ita ce ni a fagen daga da mutum zai saranga ya ce na tuba ina tare da kai annabi annabi zai kishi wannan kokolwar walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi mallaka abin da yake sama da ƙasa duka fulotan Allah ne naka fulotan kuma ɗan kaɗan ne ya gafi liman ya sha Allah yana yafe wa mutumin da yake da bukata yanzu dukkaninmu abin da muke wa Allah yanzu da ka koma kome irin na gaskiya ka tuba Allah yake to ka dawo kure ka je maka ko baka je maka ba da ka je maka ka je baki ko baka je ba kana sharifai ka tuba Allah ya dawo da kai kure akwai rahama da take shi yasa Allah yake shedi a wata aya da muke hoto yace duk wanda ka gani yace da annabi tun bai bar duniya ba yace duk wanda ka gani na sa shi a cikin wuta ko magana ka kuskura kai wala ta sa'al an sahabi saboda irin wannan gata an ban mana sabulun wankin laifi ba shi da yake fare amma fa ka tuna aya tana gaba ba wai jiya kai Allah na duwa yau kai a ba haka yake ne kamalan me akarari no inda ya madaga kiya yake to watan nasuha wanne da mu alama fata wanne yato Allah ya uda ila zambiya kai ni ba zai koma kan laifin ba amma jiya kai yau ka ce ka tuba ko ka koma to na tsama ka wallahu ghafurun haka yake ko Allah mai wa yu'azibu man yasha Allah na azabtar da wanda ya bukaci ai masa azaba in ka bukaci ai azaba karka tubar wa Allah da wallahu ghafurun Allah mai yafiya ne har yanzu Allah bai kulle kofar ba rahimu ko mai tausaya ne da ya kulle kofar tuba da an ruba qur'ani wa ya kare tunda bai da amfani ke ranar da aka ce an kulle kofar tuba to kai ne fa zaka bar duniya numfashi ya bar jikinka يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفا واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون la ta kula riba kada ku rika cin kudi wato kudi da kudi kudi da kudi yanzu zaka ga mutum ma ko karatun addinin bai a titi da yaga dan wani abin da ba ko ne mai najiwa zai ce riba ce shi kuma da ya samu hanyar ce riban nan fa ya fi kowa naci a kanta da ka ji a ce yahudi ke baka kudi na rantsi da Allah da zai san gidan yahuda da ake bayarwa ba zai baka kashi gaba wallahi ne gaji ne a Jakobu ce duk wanda ya zo karka banke shi ko sai na gama duk fakari ya ce ni ne ma yahuda nan nake ma zuban kudin na rasa ma inda zan gan kuma da kai ka sani ba za ka bari ni ne wajen yahudun ba saboda ne kawai ba ka san qur'ani ne ka zo kai sharri yahudu to ina muka gashi ma ya ba mu kudin Allah ya kar ku ci kuɗi da kuɗi shine muke kira kuɗin ruwa kada ya zama kuna ci afafa mu ba afaninkin baninkin an tara dukiya da kuɗin ruwa zalla Allah ya kai ku kace mai imani ya wata kulla ku ji tsoron Allah la'alla kun zubi kuna saboda ku cin maburin ku da kuka sa gaba duniya da lahira wata kunna rallafi ku kiyayi wato banda dan adam wata irin halitta ce da wutar nan da Allah yake ta faɗa babu ita a duniya bane akai sai an je lahira da mun san sauka ta to sai ya kawo samfur dinta a duniya kullun kawai gare akwai ta a gidanka kare wa kujja idan a kauye kake ka san wutar nan sai an yi amfani da ita kullun a gidanka
to gobe da safi mai jan bakin nan din za a yi tumami ya tusa ya sanso sai tumamin ya da mutu shi ne tare din da wutar nan ba ta motsa a gidanka ba to kai fa rayuwa ba daɗi amma kullun abin da yasa Allah ya aje maka ita kullun din nan danka tana wai za ka iya daurewa na rubuta Allah ha tazkirata tunawa ne kar ka dauka kai ai maka dumame a dabbin kafa da wake ai ma koko ai ma salala kai ne salalar tuna maka ake wannan bautar da kake da Qur'ani kike mako sai Allah yake wata kun narar laji ku kiyayi wutar nan wanda ku iddat wannan ikiti safiya din kafirina duk wanda ka gani a wutar Qur'ani ya tsare ka iya karatun kenan amma malamai sun mana kokari da kalma ya kwanta sun ce da Allah mai cikin musulmi to musulunci ko kala nawa ne su dai wanda musulmin da Allah ya dade su ya ce la yasmauna hadisa ka san tana guci tana barbashi tana tabarbaka Allah yake to mai imani ne in dai labari yayi kyau ba zai ji ba amma sai Allah rama za su biya ta ciki sun tsallaka mu ji Allah karka sa mu duk sunan nata shi ne gaskiyar magana wa ti'ullah ku wa Allah ladabi idan Allah ya magana ku yi masa ladabi war rasula dan aikin da yake dauke da sakon Allah ku yi mai ladabi yanzu idan banda dan adam ne mai batan basira yaya za a yi a ce wai kana karanta Qur'ani a ce wai ba kai wa annabi ladabi wanda dole ne mun sani sirrinka ko kaga aya ko baka ga aya ba dai kai mai ladabi wai aya kake gani ke sirrinka ladabi aya kawai ya baka yar tun daga ran da aka dauka tun daga ran da ka fara in su baba suka tsaye sai ga yana gyara riga yana gyara hula su baba ne to kai wa sirrinka ladabi kai wa babanka ladabi kai wanda ma kake karkashin sa kana cin abinci a duniya ka ne mai ladabi sai manzon Allah ne zaka dauki wata take kai wa manzon Allah ladabi ba ya dauko Qur'anin a kirjinsa Allah ya tusa masa ya isar da Qur'anin a faɗa abin da ke cikin Qur'anin to duk ladabin da zaka yi wa annabi in ka karanta idan da zaka karanta Qur'ani annabi bai bukata ka karshen ladabin da zaka yi manzon Allah Qur'anin nan da aka aiko shi da shi ka gaskata ka mutunta karka ya kada jayya karka wanda ya jawo sun Qur'ani ka'ida in annabi da dalilin da jawo sun sa kafin a bai wahayi me yake fada ai ba fadan komai to da aka mai wahayin da ka fara jin haushin wahayin duk ɗaya ne wanda ya jawo sun Qur'ani zai jawo sun annabi la'allakum turamuna ku yi ladabi ga wanda yake dauke da sakon saboda ku ma a jikarku sai ce wa sari ku kai kuma sari ku ila magjiratin min rabbikum wa jannatin aradha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين وامر قدم ني انا لما ترسل ان كان ودن كان يمر على مثل ان باب شيء وتارجو الى مغفرته ودين غغاوا با ان ده اكي سان كدا ايدي في مفي جرما ايرين كوبا kafi kowa sanin laifin da kake da shi wannan ilimin duk duniya kafi kowa sanin shi mahaifiyarka da babanka ma kafi su sanin laifinka dan wasu laifukan da za ka yi ba gaban su za ka yi ba abinda kawai suka fi sanin ka da shi shi ne sun san siffarka amma laifin da ke aikatuwa a zuciyarka bini da kawai wannan sai Allah jalla ce wa sari'u ila magfiratin wannan ba gaggawa sallah bace zaka dinga fadi wuf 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 ba ma magana sallah ma bu sallah aiki nan zuwa ne wani guru ma yake in kana firgice akwai yadda zaka yi kuf kuf din ka kai ka gudu amma ce wai zaka ma anantu fadi mus don ku samu da zuwa to yanzu kana a gidanka kana a masallaci ina kai ina da dukan ka zaka ka zo pap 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 ai ba sallah kake wannan wannan neman tuba ake magana sari'u ila magfiratin min rabbikum sai ce wa jannatin da nema da kwadayin aljanna wacce arduha fadin aljanna arduha samawati wal ard fadin ta sama da kasa ne wai jama'a bin sha karatun nan
kai kana jin an dade ana halitta ana mutuwa ana da yawa wai ka taba ganin inda kasar ta kare ma ta wanda ya kasar ba bai taba nuna wa dan adam inda ta kare ba kuma duk karaba ne dan adam bai taba zuwa inda ta kare ba wallahi wannan kadai ya isa mutum ya jira duk duniyan nan gabar da yamma kudu da arewa inda ka fada ba za ka je a ce sai dai a ce nan daga wannan garin ba a san dan adam a gaba ba amma kasar ta tafi sai ce to fadin aljanna inda ya gina ta kamar sama da kasa ne to ko iya saman ba mu sani ba ina da iya saman ko sai ce ujalli muttaqin an yi talajin aljanna kaga kan ba ujalli kafirina nan kuma ujalli muttaqin in dai kaga mutum a aljanna mutum ne idan kaga mutum a wuta kafiri ne ya dan dala kafirci ne ko yana sallah an kai shi kafin ya fito dan malamai sun ce zai dawo amma Allah muna roƙon ka Allah ya sa mu kuma je wannan balagura wannan bakin ganin a gara a ce ina wa da bangan shi ba fadda na fir'auna fi sawa'il ya ce don wancan gayi kan a sanye shi ina baki baki nan ma da aje kallon ka ba gara ka je kallo kaga Allah yana baka dama ka je kallo ko allazina yafiquna fi sawa'i suwaye waɗanda aka tara da wannan aljanna sai ce waɗanda suke kashe dukiyar su fi sawa'i wa barra'i lokacin da ake ciniki da sanda ba a ciniki wal kazimin gaiza masu haɗe fushi wal afi da alin nar masu yin abuwa ga mutane yanzu da za a ce ko kuskure aka yi ma sai an yi faɗa da kai ka wuce kaga kafin ka je kasuwa ka dawo sai kai faɗa goma shine afi da alin nar wani abin kana ji kana gani ka kawai da kai kuma baka sani ba saboda zaka zama kaman mahaukaci ne matukar ba zaka yi aiki da wannan ayar ba kaida abin da zai faru sannan kadimin gaiza wanda bai isa ba ya tusa ma ya maka shari ya ma kazafi ya ma ƙarya ya yada ma da magana Allah ya ce a rika haƙewa walau kunta fadzan galizal qalbi zan ka gobe ka wani mutum in yayi ya gama ya ga cewa ya zama kaman mahaukaci yana tawo shi baka saurare shi ba shi da kansa sai ya gane ashe shi wawa ne wannan shine hikimar afuwa sai ce wal afina wallahu yuhibbul muhsinin Allah yana son irin waɗannan mutane kirkir gashi dai dama kuma haka muka iya tsakani da Allah in kaga muna kuka muna hawaye wallahi ba daɗi na kawo muka yi in daɗin yazo kullun riba ake samu duk zaka ji mutu shi da yaji karan ya ce sun zama kaza da yaji karan ya ce sun zama kaza amma da zai je ya faɗi yau ya faɗi gobe zai je ya kwala ya kasuwa malam dogo ya kasuwa kai abun ba da jiya ma haka na jiya ma haka da dawo kuma tun ba raba haka yake zuwa ba haka yake dawo ba zai gaya maka ba yayi shiru kuma duk dan adam haka yake sai dan wanda ba a raba ba kuma cewa kai ka zo ka gaya mutane nawa ka samu ba ai aiki shine kawai karshen gayawa yanzu jiya karatun da muka yi kudu ba Alhaji Zubairu nan kamar yadda na faɗa mukaddimar nan ya gina makarantar ya gina masallacin ya gina gidan malami malamin ya zo ya zauna da iyalinsa a gurin kuma bai ce kai kawo mu haɗa mu yi ba wannan sai an ce ma ya samu riba ko bai samu ba to kai ma je ka da Allah unguwarku ka gina ɗan aji biyu ka ce a kawo yaran mutane a karantar ai mun san ka samu to shine abin da Allah yake faɗa والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون والذين تونا إلهم أقوى أن إذا فعلوا فاحشة ما تعد يبشم بتونا دي إذا سن أي كتكبرنا أو zalamu anfusahum ko kuma cutar kansu suka yi ka karatun biyu kuma kowanne da mazauninsa akwai wanda da jahilci yake banda gani yake ma addini yake yanzu mai jayayya da qur'ani mai tsari tsari cewa qur'ani zai banda shi kaga banda ce nan ba daya amma wallahi wani jahilci ne bai ma san me qur'ani yake faɗa ba to sai zalamu anfusahum sun karanta sun gane kuma sun ki to amma duk da haka saboda Allah ba irin ka bane sai ce zakarullah da zaran hankalin su ya dawo sun tuna Allah sun ambaci Allah Allah ka yafe mana sun ambato Allah fa tagabaru li dhunubihim sun nemi yafiyar laifin
to Allah zai yafe saboda waman yadda rubu zuba illa Allah duk duniya ba wanda yake yafe maka laifin da zai kai kauta in ba Allah ba so irin waɗannan kaji ka bai ahlali da sai ka yace walam yusirru ala ma fa'alu Allah yace ba ka dakewa fi kunnan uwashegu akan abin da suka aikata wannan ya Allah ne zama kuma suna tare wani magani yake shi kawai jira mutuwa yake kamar kofa aljannan ma shi yake jira magana cewa yana da laifi ya tuba a aba ruwansa babin da ya dame shi bane to shi kuma musulmi kullun yana taka tsantsan kullun yana wata aya ma cewa sai da an sa su aljanna inna kunna min qablihi menene inna kunna qablu fi ahli inna kunna qablu fi ahli mushrikina da ke ne ba qablu fi ahli mushrikina yawa za su rika taka tsantsan za su ce a duniya muna cikin mutane mu muna taka tsantsan karatun yi muke fassara yi muke gwargwadon aiki muke amma gani muke kamar tika ba zai kai mu aljanna ba haka ake ta muni ka dinga ganin cewa aikin da kake na alkhairi yayi kada kuma aikin da kai na alkhairi kai ta kokarin deleting din shi a kwakwalwarka ka shafe shi ka manta abinda Allah yake bukata ce أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين أولئك إلوتنا نبقى دكي وأكم يا أولئك جزاؤهم sakamakon su magfiratul akwai yafiya domin duk dan adam yana kuskure duk wanda aka nuna ma aka ce in ka bishi ya kai labari da shi Allah yake yi ba gaskiya bane wallahi ba gaskiya bane to tunda dan adam yana kuskure kai kana ji idan yace na tsara maka addini ba za ka samu kuskure a tsarin nan ba bayan kuskure har ganganci ma za a samu wannan har ganganci za a samu shi yasa to sai ku yaƙuri alalamomi masu jan maki da wanda ma ba sa ja suna zaune yau kuma aya ta zo za ku ɗan taɓa ku sai ku yi haƙuri ina tunanin kamar ba ku hango inda ta taɓa ku ba ulaika jazaohum inda rabbihim jannatu adanin ba ta jari min tahtiha al-anhar wadda ƙoramin ni'imar nan ke gudana khalidina fiha in sun shiga ba ranar fitowa to wa ni'ima ajrul amilina nan ta taɓa alalamomi ai ka gane bayan taba ma har tuka ta bayan tuka ba hina ta hanka a wani ruwa irin kuma ya fada wuta tsakani da Allah abin da ya maida darajar alarmomi a Najeriya baya idan ka zo ka karanta ka haddace to ka koma gefe ka zauna ba ruwanka da aiki abin da Qur'ani ya faɗa akwai kage a cikin wannan magana ba kage a cikin magana saboda rashin duba me Allah ya sa ka a cikin Qur'ani sai ka ga mutum ya je ya dade a gaban wani ma ya zama kaduku ko ba su ne ya zama kaduku nan in ka zo gida ƴaƴan abokansa ma sun yi aure shi yana can alaka shi bai tashi ba shi bai yi karatun ba sai ke gantaka kuma neman Qur'ani ya je wani to a je mai shi gefe ba ta shi nake ba wanda ya je ya samo Qur'ani ya bar ƴan uwa ya bar dangi ya bar kasuwa ya bar jin daɗi bai yi wa iyaye ma aiki ba saboda Al-Qur'ani ya tafi gabas ya samo karatun Qur'ani ran da ya dawo yamma kuma sai ya biya jahilai suna faɗa da Qur'ani kuma akwai su da yawa saboda baƙi ba farin nan akwai matsala dan Allah yanzu idan muka yi maka tambaya tsakaninka da Allah annabi da yazo iya gundarin jan bakin karatun ya iya kawai ya koma ga Allah idan da gaske ne kana koyi da annabin annabin ya fassara Qur'anin nan ya aikata ko iya gundarin karatun bakin ya koma ga Allah wannan shine matsala kuma inda matsala take mafi muni wanda bai je gabas din ba fa kai ka je gabas kamar yadda na lissafa ka bar kowa ka wahala ka dawo yamma kuma ka zauna da mazaunin yamma wanda ko Fatiha ba ta zuwa kuma kana ce da Qur'ani ka na kato ina ganin gara na yamman nan da bai taba zuwa mai makiyayansa ba wallahi ya fi ka
shine san darajar Qur'anin madama kai ko ka san darajar Qur'anin to Allah ce ai aya wa ni'ma ajrul qari'i na amin babu ciki ni na kawo ta yanzu to inda karatu da aiki shike magana a cikin Qur'ani amma ka'ida ai baka iya aikin sai ka fara me sai ka fara karatu to amma abin da muka dauka gargajiyancin da muka dauka cewa kawai eh bakin nan ma ya isa amma ka san bakin nan ya isa shiga aljanna dan an yi fasara ka tuba wala shiga aljanna ba sanan nabi wa kake tsoro a duniya dan ka samu goyen bayan mutanen idan ka samu goyen bayan mutanen Allah bai goya maka baya ba za ka fita kai daga talaucin duniya ma balle da lahira ka je ka rika mika musu hula kullun da safa ka ce su ba ka wannan za ka yi awa da ce bane mu gani za ku wata shida wata shida za ku yi nasu wallahi ba za a yi to Allah ya gama ma karatu wa ni'ma ajrul amilina wa ni'ma ajrul qari'ina an ce babu isha ka karanta ka fassara ka aikata iya iyawarka koda baka fassara ba kakka yadda ka bari dubi ana faɗa da kai ana kusha da Qur'ani sannan mafi haɗari ƴan nuniya ƴan riya Allah ya saukar da Qur'anin sa a shirye a kintse sai ka dauko Ar-Rahman daga kan ƙarshe wa kake burgewa a nan ka rikita ma'anar Qur'ani babu karatun ma a duniya yanzu wata aya ce kan Ar-Rahman kanshanta tabarakasmu rabbika dhul jalali wal ikrami wai sai ya dauko ya nuna wa duniya shi kwararre ne daga kan zai dauko ya dawo sama wa kake wannan injilanci ka fa Allah sanin yadda ya kamata a aje Qur'ani ne dauko Qur'ani karera shi yadda Allah ya aje waratilil Qur'ana tartilan kuma zai fasaru kaji ba zai fasaru ba karanta da Allah muji manu ko zamanin ko zaka ga muji karanta da Allah muji ne ba zai katu ma ku dira ila ayi abifa yo ana kare karanti kake mun ya ne ba amma gane me kake faɗa ba wallahi kuna bata wa kanku lokaci Allah na mu'min manyan mutane ne ko a wajen Allah amma kuma za ku zama shaytanu ba ilimi bane dan sabar da mutane ana wannan shine gwaniwa ne wannan shine gwaniwa ne wannan shine gwani fula sai ni kuma gwani fula dai ne kuma kuna alqur'anin nan jama'a da bakin sa da fassarar sa ba wanda Allah yake bukatar ka kalla masa kayan sa ka aje masa yadda ya aje kayan sa kawai sannan muqaddara ka goge kai gwanin ta kai wannan hargitsin da maza kira shi karatu ba duk kai shi na yadda duk an yi shi mutanen da ka burge nawa suka tara ma ya za ka zo ka zama babban mutum Allah ya aje maka alqur'ani kwakwalwar da Allah yake ji da ita kwakwalwar da ake so a albarka ka zo kuma kai wa Allah shirme to koda wannan karatun daidai ne kai shi daidai to kuma baka da lada dan kai ne dan ka burge da ni koda daidai ne balle banna kan banna banna kan banna ka dauko karatun daga kasa ka dawo sama Allah bai aje kayan ka haka ba to da kike kuda shi sun sunan shi ma isha da ko na karshen ka dawo shi mu je da dinga ba isha ma ko ba haka zai zama ba ki niru ma wai niru ma niru haka musu ki yanzu na ce niru ma ya zo neman ka sai ka rubu wai haka dan hina ce wai haka walla ya zo neman ka wai walla lawa haka kuke Qur'ani wannan wulakanci da injilanci ya Allah zai muku albarka kuma jahilan da kuke burgewar me suka yi muku me suka mai da ku ka je gabas ka sha wuya ka yi zaman gargari ka ci gajala a hantare ka
kaci watsagar ka dawo Allah ya aje ma Qur'anin aka kuma ka zo kana faɗa da Qur'anin kuma kana likita ma'anar Qur'anin kada Qur'anin izgilanci yanzu gajen can da ka baro kai baka zama gajen ba wallahi har kau dai irin wannan alarmomin dake su kuma suna ganin sun kai bango kun kai bango gaskiya ne amma alalacewa matashin da ke nema da Qur'ani kar kai take shiga cikin wannan gayya ka nema da Qur'ani ka haddace ka fassara ka mutunta Qur'ani ka aje Qur'ani inda Allah ya aje haramu ne me yasa suke dauko gindin sura su dawo da ita sama matsalar rashin ilimin fassara Qur'ani aiki ban ji ba adari to shikenan an fara fadin laifin koyi kaji an ya san da shi amma Allah kai wata rana da ba a dare Allah ya tona muku a cikin to zan kaji akan ayan nan zan kwana a a in ko sai Allah tunda nake ba ba sai da hadari ba yadda zan san ku to assalamu alaikum warahmatullahi ala barakatuh hadari ya hala la ta shi Bismillahirrahmanirrahim.